warahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah a wannan bidiyo kamar yadda muka yi bidiyo na baya na bayanin mai cryptocurrency da ma blockchain. Insha Allah kamar yadda na yi bayanin cewa a wannan bidiyo na gaba zan yi mana bayanin hanyoyi da mutum zai sa kuɗi da cryptocurrency da kuma wasu hanyoyin da ba za ka sa kuɗinka ba ka samu kuɗi. So insha Allah zan fara lissafo kuma hanyoyin da ake samun kuɗi mutum in ya zai yi amfani da ya sa kuɗinsa. Hanya ta farko crypto trading, akwai staking, akwai arbitrage, akwai p2p, akwai launch pool, akwai candy pool, akwai free sale, akwai free market, akwai launch pool, akwai on-chain event, akwai providing liquidity, akwai NFT, akwai yield earn, akwai challenge trading events. Wannan kaɗan ne daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗi idan ka sa kuɗinka. Wannan insha Allah in yi bayani wasu. Sai kuma hanyoyin da ake samun kuɗi ba tare da ka sa kuɗi ba. Na farko akwai airdrop, akwai instant content, akwai join event, akwai affiliate, akwai content creation, akwai join giveaway, akwai zilli quest, akwai glass quest, akwai read to earn, marketing, learn to earn, farming, play to earn games, social platform. Wannan su ma su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗi da su ba tare da ka sa kuɗinku ba. Wannan su ma insha Allah zan nuna mana hanyoyin da ake samu da kuma me za ka yi ka samu. Wannan insha Allah zan ɗauki ɗaiɗaiku a ciki in yi bayani. Allah ya ba mu sa'a. So da farko dai za mu fara bayani akan mene hanya ta farko kamar yadda bayani akan trading. Menene crypto trading? Crypto trading hanya ce ta farko da ake samun kuɗi da ita ta hanyar siye da siyarwa. Ma'ana za ka siya wani cryptocurrency yana ƙaramin farashi, idan ya je babban farashi ka siyar. To misali ka siyi lemu a naira 5,500 a baka guda 2,000, ka siyi na 10,000. Idan wannan farashin lemon ya je naira 8 sai ka siyar da shi, kaga kuɗinka yanzu sun dawo 16,000, kaga ka samu ribar 6,000. To shi harkar cryptocurrency shi ma haka ne, za ka siya abu yana ƙaramin farashi kuma ka siyar yana babban farashi. Sai dai kafin ka shiga trading ya kamata ka samu ilimi, domin yana da hatsari duba da high volatility na kasuwan cryptocurrency. So ya kamata mutum dole sai ya nemi ilimi. A nan insha Allah zan yi mana recommending makaranta wannan suna ba da ilimin cryptocurrency a cikin yaren Hausa, kuma insha Allah in dai mutum ya mayar da hankali zai samu abubuwa. Kamar akwai bitcoin ɓangaren spot trading kenan, akwai kuma irin desk trading, akwai Abu Arafat crypto trader. Wayannan su ne mutum biyu da zan muku recommendation, suna ba da ilimin crypto sosai musamman na ɓangaren trading, spot trading da kuma desk trading. To insha Allah a bidiyo na gaba zan yi bayanin wanne kasuwanni ne ake zuwa za ka iya zuwa ka sai cryptocurrency ka siyar kuma. Domin kamar yadda a kasuwar zahiri akwai idan za ka sai wani abinci ko kuma za ka sai tufa, akwai kasuwannin da ake zuwa siya. To su ma cryptocurrency kamar haka ne. Insha Allah bidiyon mu na gaba zan yi bayani akan wannan under trading, zan yi bayani akan wanne kasuwanni mutum ya kamata ya je ya siyo cryptocurrency kuma ya siyar. Sai mun haɗu bidiyo na gaba.